To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. So in ban manta ba, mun fara darasi akan abin da ya shafi forex trader. So mun fara da introduction to forex. A ƙarƙashin haka mun yi shimfiɗa, kuma Allah da ikonsa ba mu gama wannan shimfiɗa ba, lokaci ya riga ya yi. So insha Allah yanzu za mu ɗora daga inda mu tsaya. In ba mu manta ba ga masu bibiyanmu da kuma masu kallonmu, shine mun tsaya akan magana akan dala. So in ba mu manta ba, mu ce kuɗin da abu mu'amala da shi a duniya shine wato dala. To dala sai ta kare. To ta nan ɓangaren issue na forex market ya shigo. Forex market yana dealing ne da kuɗaɗen ƙasashen duniya. Ana samun bayanai ne based on fundamental, technical da psychology. Psychology a nan muna nufin sentiment na kasuwa. So a ko'ina, so akwai hanyoyi uku da ake fahimtar forex market. Hanyoyin kamar su fundamental. Shi fundamental yana alaƙa ne da fahimtar tattalin arzikin ƙasa. Ta wanne siga, ta yaya ƙasa take gudanar da al'amuranta na yau da kullum, wanda sanadiyar haka zai kawo ci gaba a wannan ƙasan, ko akasin haka. Kowace ƙasa a duniya akwai wacce take tafiyar da harkan tattalin arzikin wannan ƙasan, wato ita ce CBN. Ita CBN ta kowace ƙasa hakkinta ne ta tabbatar da cewan tana controlling ɗin inflation na wannan ƙasan. CBN hakkinta ne ta kula da tattalin arzikin wannan ƙasa ta hanyar kula da alƙalman inflation. Inflation yakan iya ya hauhawa, kuma yakan iya yin ƙasa. Amma wanda kowace ƙasa ta fi raja'a a kai shine ta tabbatar da ci gabanta shine kada inflation ɗinta ya hauhawa, sannan kuma kar ya yi ƙasa. Wato deflation ko inflation. Ƙasashen duniya ko'ina suna son su sami abin da ake kira da suna moderate inflation. Shi idan inflation ya samu a ƙasa, wato idan an samu high inflation a ƙasa, to zai kasance kuma ya kawo wa 'yan wannan ƙasashen wato indiscipline, extravagance da dai sauransu. Wanda saboda a wannan lokacin akwai yalwataccen kuɗi a hannun al'umma na wannan ƙasa. Idan kuma aka duba ta wancan ɓangaren, wato deflation, lokaci ne da ƙasa ta shiga wani mawuyacin hali na wanda babu production na yanna ya kamata.
Wato gwamnati dole ta yi abin da ake kira da suna intervening don ta ga cewan ta yi pumping ɗin kuɗi sosai a cikin society. Wato akwai hanyoyi biyu da za ta iya amfani da monetary policy da physical policy ta ga cewan ta shigar da kuɗi cikin ƙasa. Ya zama an sami investor ko manufacturing ko producer, ya zamo sun sami yalwataccen kuɗi at lower cost don su yi boosting ɗin production ɗinsu a wannan ƙasar. Su san yadda za su yi don a farfaɗo da arzikin ƙasa a ƙarƙashin inflation. Gwamnati takan yi amfani da physical policy da monetary policy don ta ga ta rage kuɗin tattalin arzikin wannan ƙasar. Ba don komai ba, takan yi haka ne saboda 'yan ƙasa su zamo well disciplined, ya kasance kuma suna samun abin more rayuwa yadda ya kamata. To duka waɗannan ilimummukan da muke ta magana a kansu su ne suka haɗu suka samar da abin da ake kira da suna forex market. Idan har kana son ka zamo ƙwararre a kan wannan harka ta forex market, dole sai ka ƙware ga ilimin sanin tattalin arzikin ƙasa. Idan ba haka ba, to akwai matsala. To akwai hanyoyi kamar 2 zuwa 3 da ake amfani da su wajen fahimtar haka. Hanya ta farko, akan yi amfani da fundamental analysis, akan yi amfani da technical analysis, psychology. Na ɗaya, fundamental analysis shine gundarin alƙalma na tattalin arzikin ƙasa, kamar unemployment rate, GDP, retail sales, consumer price index, consumer sentiment, producer price index da dai sauransu. Waɗannan mutum zai dinga bibiya a kowanne wata ga kowace ƙasa, more especially irin ƙasashen da kake trading ɗin kuɗaɗensu. Ya rinƙa bibiyan su, ya ga alƙalman a wanne mataki suke, shin sama suke yi ko ƙasa suke yi, ko kuma sun tsaya a matsayin yadda ake buƙata. To hakan shine zai bawa mutum dama na ilimin da zai iya shiga kasuwa ya sami alkhairi ya fita lafiya. Amma idan ba su sami waɗannan ilimummukan ba, to akwai tendency wanda mutum
sai ya zamo yana ta gambling a kasuwa, sai dai da ya sa kuɗinsa ya ɓaras, da ya sa ya ɓaras, da ya sa ya ɓaras. Amma in har ka fahimci waɗannan abubuwa, insha Allah za ka sami abin da kake so. Wannan shine ɓangaren fundamental kenan. Central Bank ta kowace ƙasa takan yi amfani da abin da ake kira da suna indicators, su ne kamar fundamental indicators, unemployment rate, retail sales, consumer price index, producer price index da dai sauransu. Central Bank na kowace ƙasa takan yi amfani da method don ta tabbatar da cewar ta gyara matsalolin da ake fuskanta a ƙasa. Kamar yadda na yi magana a baya, inflation and deflation. Kowace ƙasa tana son ta yi maintaining ɗin moderate inflation, shine zai sa kuɗinta ya yi daraja a fuskan duniya. Sannan kuma mu a matsayinmu na forex trader, idan muka shiga kasuwa za mu samu abin da muke so. Sannan na biyu, technical analysis. Technical analysis